Assalamu alaikum. A karo kalla. Wa alaikum salam. Ina gajiya. Akai muku lahu. Ya ayyuka fa. Ya harkoki. Ku ne tafe. Ya wallahi. Na zo wuce ya ce bari a na ganka. Kuna ma ina tambaya mai matukar muhimmanci a karo kalla. Wallahi a karo kalla. Tambaya mai matukar muhimmanci. To ubangiji Allah ya sa mu sani. Amin ya rabbi. Na'am. A karo kalla. Na'am. Ni ne ina cikin sallah. To ina cikin sallah zan yi raka'a hudu ne. Kamar da asar haka. To ina cikin sallah a raka'a ta farko. Wurin karanta alhamdulillah na tsallake aya ɗaya. Na tsallake aya ɗaya wurin karanta alhamdulillah. To sai bayan na sallama sallan gaba ɗaya na ina tantana ni hanya sallah na ta yi kuwa ta yi ko ba ta yi ba. Sai ya kamata in tambaya zan tambaya in samu malamin tambaye shi gani ko ta yi ko ba ta yi ba sai. To ya abin yake aka Ka kalla. san shi Na'am. karatun sallah gaba ɗaya. Na'am. Addini ma kansa da gari. Amma ya hakuri bayan na sallama sallan na yi raka'a ba'adi. Na yi ba'adi. Ba a ko kabli. Na yi kabli afwan. Na yi raka'a kabli bayan na sallame. Na'am. To hakan ma ba ta yi wadatar ba ina sani ko sallah ta yi ko ba ta yi ba. Gaskiya magana na domin Allah ba ka da sallah. Domin duk sallah Na'am. idan ba fatiha ba Na'am. sallah. To ana ga raka'a ɗaya ce da tsallake. Addini abinda ake so a fara koya maka shi ne a farko. Na'am. Kafcin Qur'ani babu ayar da take Na'am. fatiha ta kitabi. Na'am, na'am, Kuma duk wanda ya sallah ba fatiha ko wani abu daga cikinta babu ko kaɗan na'am. to babu sallah. Allahu akbar. Babu sallah. Allahu akbar. Wannan ya wajabta akan kan lalle wannan sallah ka sake ta. Na'am. Wannan shine amsar. Nagode to nagode. Nagode akan kallon. Amin. Allah Allah ya biya, taimake mu, Allah saka. Allah Allah ya biya to taimake mu. kallon. Nagode. Allah ya taimake Insha Allah zan je in sake Allah ya ta. taimake mu. Ana ɗauka ta wadatar wannan abin da ne ta Sai wadatar. ka sake wannan sallah. Allahu Sai akbar. ka sake wannan To sallah. nagode. Wannan kabla ba ta. Nagode. Yawa. Allah ya saka. Amin. Allah ya biya. Nagode. Na baka lafiya akan Don kallon. insha Allah. A gaishe da mutanen gidan.